Barka da safiya ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya safiyar yau Alhamis 28 ga watan uku hijira ta 2024 miladiya wacce ta yi daidai da 18 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Laraba ya cika alkawarinsa na karrama sojoji 17 da aka kashe a yankin Okoma na jihar Delta. Ya kuma bayyana jami'an da aka kashe a matsayin jarumai masu daraja da kishin ƙasa, inda ya ƙara da cewa har abada ba za a riƙa tunawa da su a matsayin jarumai waɗanda suka amsa kiran aiki tare da biyan farashi mai tsoka. Kamfanin mai na Najeriya NNPC ya karyata rahotannin da ke cewa ya rage farashin motoci da man fetur. Olufemi Sonaye, babban jami'in sadarwa na kamfanin NNPC, ya musanta hakan a wata sanarwa a ranar Laraba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa kwamitin kula da tattalin arzikin ƙasa na shugaban ƙasa PECC da kuma samar da kungiyar agajin gaggawa ta tattalin arziki EET. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban kasa a Ngelale ya fitar a ranar Laraba ta bayyana cewa amincewar ta biyo bayan wani shiri ne na karfafa tsarin tafiyar da tattalin arzikin kasa da tabbatar da tsayayyen tsare-tsare da aiwatar da tattalin arzikin kasa. Jam'iyyar Labour LP ta ce ta yi nazari akan ayyukan ɗan takararta na shugaban ƙasa a zaben 2023 Peter Obi da gwamnati a jihar Abia Alex Oti, kuma ta yanke shawarar ajiye musu tikitin takara a babban zaben 2027. Sanarwar da aka yada bayan babban taron jam'iyyar na ranar Laraba, wanda Julius Abre da Alhaji Umar Faruk Ibrahim, shugaban jam'iyyar na ƙasa, da kuma sakataren jam'iyyar na ƙasa Alhaji Umar Faruk Ibrahim suka sanya wa hannu, sun kuma yi kira ga shugaba Bola Tinubu da ya magance matsalar rashin tsaro da hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan. Babban hafsoshin sojin Najeriya Christopher Musa ya yi gargaɗin cewa sojojin Najeriya za su sha hayaƙi mai sa hawaye tare da hukunta waɗanda ke haddasa rashin tsaro a Najeriya. Musa ya yi wannan gargaɗi ne a yayin jana'izar sojoji 17 da aka kashe a Okoma, jihar Delta, a makabartar sojoji da ke Abuja ranar Laraba. Kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Sojojin Najeriya sun kashe wani fitaccen shugaban 'yan ta'adda Junaidu Fasagora da mayakansa da dama a jihar Zamfara. Wata sanarwa da rundunar sojin Najeriya ta fitar ta hannun jami'in suna X ta bayyana cewa Junaidu Fasagora da kungiyar 'yan ta'adda sun daɗe suna ɗaukar alhakin satar mutane da sauran ayyukan ta'addanci a wasu jihohin arewa maso yamma. Gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, kamar yadda ya yi ikirarin cewa al'ummar jihar Rivers za su yi iya tabbatar da cewa shine ya lashe zaben gwamna a 2023. Fubara, wanda ya yi kira ga al'ummar jihar da kada su firgita, ya yi magana ne a lokacin da yake jawabi ga 'yan ƙungiyar tallafawa iyali waɗanda suka kai ziyarar nuna goyon baya a gidan gwamnati da ke Fatakwal a ranar Laraba. An sake zaben shugaban jam'iyyar Labour Party ta ƙasa Elfi Julius Abre a karo na biyu bisa amincewar wakilai baki ɗaya. Shugaban babban taron ƙasa kuma mataimakin gwamnan jihar Abia Mr. Ekechukwu Emito ya bayyana Abre a matsayin wanda ya lashe zaben yayin babban taron jam'iyyar na ƙasa da ka gudanar a ranar Laraba a Niwi, jihar Anambra. Sashen kula da harkokin kuɗi na Najeriya NFIU ya bankaɗo wasu sel guda 27 na masu fafutukar kafa ƙasar Bifra IPOB a ƙasashe 22 na duniya, waɗanda suka hada da Amurka, Birtaniya, Ireland da Arewa. Sashen da ke cikin jaridar Counter Torious Financing Newsletter mai kwanan wata 26 ga Fabrairu 2024
ya ce Amurka da Burtaniya ne ke da mafi yawan adadin waɗannan ƙwayoyin halitta a kowace ƙasa, tare da 7 da 6 a cikin ƙasashen biyu. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Juma'a 29 ga Maris da Litinin 1 ga Afrilu a matsayin ranakun hutu domin bukukuwan Juma'a da kuma Litinin na Esta. A cikin wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar Dr. Aishatu Ogogo inda ko ta fitar a ranar Laraba, ministan ya ce bikin Esta na bunƙasa ɗabi'un soyayya, afuwa da jin ƙai waɗanda suke da muhimmanci ga haɗin kai da zamantakewa. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.